Kado na am kana ina ga ni nan ana gaskiya fa yau ya kamata in kirari yanzu zuwa eh ka san jiya fa da ban ji muniyar ta ba sai da ni amai da gudawa eh ge maza shi yasa na ji har yanzu he wani doyi doyi bahi bahi kake yi he ka kira ta Hello Zuwaira Hi dan more ya kake dama an bamu wani tambaya ne a makaranta me tace kalmar duk take nufi a Hausa people kalma abinda people take nufi da Hausa to ki dan jira zuwa anjima zan ga miki kin san bahi yanzu ina asibiti ban dawo cikin hayyaci na ba na ga miki da ban ganki ba sai da ni amai da guda a yanzu haka ba ina asibiti ana kara mun ruwa galan bakwai sun ce na bu karfin sha leda leda zan kira ki zuwa anjima haba momin ka daga wayannan mana waya sai rangin take kai ba dan gwata ba dan more ne dan more salamu alaikum ya momin kana ji na dan more ina jin ka wallahi ka san na ga mai ina da wata budurwa to na mata ƙarya na ce mata a Indonesia ne karatu to shine ta tambaye ni wai me kalmar people take nufi da Hausa ina nace barin kira ka tambaye ka dan ba ni minti daya na san mu ba turai idan dai turanci ne aka sami biya kare yawwa kana ji na dan kalma people eh abinda take nufi sunan people da Hausa yana nufin mahaukata mahaukaci inda aka kara mar s shine ya zama mahaukata ko ba gaskiya ba to mahaukata shine sunan people da Hausa mahaukaci take nufi kai gaskiya mumin nagode wallahi di yanda kai ba ka fi mun mangofan wallahi ilimi nagode mumin yawwa yanzu tunda mumin ya faɗa min cewa abinda kalmar people take nabi da wasu mahaukaci barin kira zan kade da yarinya nan Zuwaira a waya yawwa in gaya mata kira ta yawwa Zuwaira kina ji na abinda kalmar people take nabi da Hausa mahaukaci mahaukaci amma kai wannan ba karamin da kike bane zaki ce mun daƙiƙi mahaukaci take nabi mana mahaukaci to ai kai ne ma mahaukacin ni ne mahaukaci kai ne gado wai na hauka ce sai yau ka sani na hauka ce